masu kallonmu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Asabar wadda ta kasance ranar 10 ga watan Zulhijja a shekara ta 1443 wadda ta zo daidai da 9 ga watan Julin shekarar 2022, inda a daidai wannan lokaci muke garin Hadeja Ginsau birnin Doki domin kawo muku sallar Idi da sauran shagulgulan bukukuwan sallar wannan shekarar. Da haka sai ku biyo mu domin ganin yadda wannan shiri zai kasance a daidai wannan lokaci tare da ni Hamza Lawan Ahmad. Kasancewar yanayi na damuna wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a wannan rana ta Idin babbar sallah, hakan yasa aka gudanar da sallar a babban masallacin Juma'a da ke cikin garin Hadeja ba a filin Idi ba kamar yadda aka saba a lokutan baya. Dama hakan na zuwa ne kamar yadda kowa ya sani, idan akwai yiwuwar ruwan sama to al'umma kan iya gudanar da wannan ibada a cikin masallaci. Da yawa daga cikin jama'ar garin Hadeja, duk da irin yanayin da aka samu kai, wasu sun halarci wannan sallah wadda babban limamin Hadeja Ustaz Abdulrahman Yusuf ya jagoranta. Thank you.
bayan idar da sallar kamar yadda aka sani akwai kuma gabatar da huduba wanda haka yake a koyarwar fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan haka anan malimamin ya gabatar da hudubar ta wannan shekarar inda yace a dunkule hudubar za ta yi magana ne akan matsaloli guda hudu. To masu kallonmu bari mu ji yadda wannan hudba ta kasance tare da babban limamin Hadeja Ustaz Abdulrahman Yusuf. Akarmukallah, bismillah. Wannan rana babba, rana ta sallah, rana babba da ba cikin ranaku manya, muna yi wa Allah godiya ya kara nuna mana rana irin wannan. Yan uwa musulmi mu yi hakuri, mun tashi da jarrabawa ta Allah, ba mai iko cikinmu iko ne na Allah. In Allah ya tsara abu ba wanda zai ce ba haka ba. Ba mu da tunanin hadiri amma muna tunanin ruwa. To Allah ya turo ikonsa bisa har wasu sun je fili'i. To amma babu yadda za mu iya duk abin da babu nutsuwa babu jin daɗi a tare da shi. Dan dole muka ga ya kamata a yi a masallaci saboda yanayin samun nutsuwa ko da ruwa ya sako kowa kusa yake da gida kowa zai iya shiga gurare ya fake sama da tsarin filin gini. Ko a kan ibada da ta tara mu shi ne layya, na biyu kuma a kan matsayin addu'a ga wannan ƙasa tamu ta tarayyar Najeriya, na uku halin matasanmu a kan banga ta siyasa, na hudu akan masu tafiya su bar gadon mulki su ji tsoron Allah kar su bashi al'ummar dukiyar mutane, na biyar shi ne yadda za mu ci gaba da ambaton Allah da kuma kyakkyawan mu'amala dan mun samu bambancin kati ko jam'in bambancin masoya kada mu samu rigima tsakaninmu. In Allah ya ba mu lokaci a dunkule za mu faɗi wannan. Yan uwa musulmi, yau ita ce babbar rana wanda ake ce mata ranar Idi, ita ce wanda Allah ya ambace ta yawmal hajjil akbar. Yau ne alhazai suke manya-manyan ibadunsu, suna yin jifan jamra yau, za su yanka hadaya, za su yi aski, za su yi dawafi, za su yi sa'ayi, saboda wannan ita ce babbar rana gare su. Mu kuma an sunnanta mana haduwa saboda mu gabatar da raka'a guda biyu tare da khutba, sannan bayan ta yanka biyo baya. Annabi yake cewa babu wani aiki da dan adam zai yi a yau mafi soyuwa ga Allah irin zubar da jini. Me layya yana da lada a kowane gashin dabbarsa. Wannan layya sunna ce ta baban mu Annabi Ibrahim, sunna ce mai ƙarfi wanda yake da iko ana so ya yi, ba a son ya bada kuɗin ya yi sadaka saboda an fi son a raya sunna din a zubar da jini. Wannan kuma raya sunna ce da samun lada da kuma samun soyayya zuwa ga Allah. Ku yi layya ƴan uwa musulmi, ku yi wa kayukan kulayya, ku yi wa iyalan kulayya saboda neman kusanci zuwa ga Ubangijinku saboda bin sunnar annabinku. Annabi ya yi layya, ya yi wa mutanen gidansa layya, wanda bai samu damar layya ba Annabi ya yanka masa wannan dabba. Allah ka yi sa kai ya gafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akuya ɗaya tana isuwa ga mutanen gida, tana iya isuwa ga mutum ɗaya, dabba, raƙuma ko saniya ana iya tarayyata ga mutum bakwai, kuma ana iya tarayyata a cikin gida. Kada mutum biyu su haɗu su yi tarayya da akuya, sai dai mutum bakwai su haɗu su yi tarayya a babban dabba kamar raƙuma ko saniya. Layya tana da wasu sharadi. Ana son ta zama shekarunta ya cika. Idan raƙumi ne ya zama shekara biyar, idan saniya ce ta zama shekara biyu, idan akuya ce ta zama shekara, idan rago ne ya zama rabin shekara. Ana son ta kubuta daga dukkanin wani aibi guda hudu din nan. Kar ta zama gurguwa, in ta zama gurguwa an kyamata a yi layya da ita. Kar ta zama marar lafiya, in ta zama marar lafiya wanda jinyar ta bayyana an kyama a yi layya da ita. Kar ta zama mai ido guda, ita ma an kyama a yi layya da ita. Sannan kar ta zama wanda kashinta ya riga ya zama tsoho, ba ta da ƙargo, ba ta da komai, kar a yi layya da ita. Akwai waɗanda kuma ya alatta tare da karhanci, wanda ta zama cewa alhatma, wanda haƙwaranta suka zube ko shashin haƙwaranta, wannan ya halatta a yi layya da ita amma tare da karhanci. Haka wanda kafanta ko kunnanta ya zama da aibi
ita ma ya halatta a yi layyada ita tare da karhanci, wanda ya zama jelarta ta cire gaba ɗaya babu, ita ma ya halatta a yi layyada ita tare da karhanci. Amma waɗanda ta rasa wata gaba ta zama makaruwa gaba ɗaya, ko ta zama wani abu nata ya ciro, wannan ba a yi layya tare da ita. Daga cikin sharadin layya, ana son a yanka wannan dabba a lokacin da ya dace na shari'a, shine bayan kammala sallar idi. Abin da ya fi soyuwa shine a haɗa gabatar da kutuba. Ranakun yanka yana ƙarewa ne bayan kwana uku da wannan rana, ana yin 11, 12, 13. Sannan yankan ya zama wanda zai yi ambusoyi da hannunsa, ya ambaci suna Allah yayin da zai yanka. Duk dabbar da babu suna Allah, Allah ce kada ku ci da abin da ba a ambaci suna Allah ba. Annabiyin da suke gefannin makogaro, wasu jijiyoyi ne manya da suke gefannin dabba wanda suka kewaye makogaro da ita, ana son sai an tabbatar da waɗannan sun yanku. Idan babbar dabba ce, ana son a soke ta kamar raguma. Idan saniya ce ko ƙananan dabbobi, ana son a yanka su. In za a yankan, a yi kusa da wuya, kada ya zama an yi kusa da kirji. Wannan ibada sunna ce wanda Allah ya ce kowace al'umma mukan rinka sunnanta mata wata ibada da za ta yi don ta ambaci Allah, ta kuma arzikin da Allah ya ba su na dabbobin ni'ima. Allah ya ce Ubangijinku guda ɗaya ne, kuma ya kai zuwa gare shi. Har ƙarshen ayoyi Allah ya ce baya buƙatar nama, baya buƙatar jini. Allah abin da yake bukata shi ne takawa. Duk wanda zai yi layya kada yi da nufin kowa, ya yi da nufin Allah yake bukata ya karɓa masa. Allah ce na gode muku wannan ne don ku girmama Allah akan abin da Allah ya shirya da ku. Ɗan uwa musulmi, annabawa suna yin addu'a. Allah ce innahum kanu yusari'una fil khairat, Allah ce suna tsereniya a wajen aikata aikin alkhairi. Waye da unana, Allah ce suna roƙon mu ija Allah saboda ragaban wa ra'aban, saboda kwaɗayi, saboda kuma tsoro, sun kasance gare mu ija Allah masu ƙasƙan da kayi. Allah ya kawo mana annabawa daban-daban yadda suka yi addu'a. Wannan ƙasa tamu tana buƙatar yin addu'a, halin da muka tsinci kayinmu, halin da muke ga abu yana faruwa. Wannan tashin hankali tun kana jinsa a ƙauyuka, yau ya faɗa ga babban birnin tarayya. ‘Yan uwa musulmi, wannan ya nuna babu mai tsira a wannan ƙasa, babu mai iya gudu a wannan ƙasa, sai wanda Allah ya kare ta fuskar addu'a. Allah kai mana kariya da abin da ke faruwa. ‘Yan uwa, kuna ga abin da ya faru a cikin gidan da ake gyara mutane hali, amma irin abin da ya faru, mutane sun shiga da bindigogi an harbe mutane, mutane sun gudu. Kuna jin lafazin da yake fitowa daga bakunan mutane masu harbi, kuma suna nuna wasu maganganuwa da yake nuna akwai abin tsoro a wannan ƙasa tamu. Ba mu da gudu, ba mu da ja da baya a wannan ƙasa, sai dai mu tsaya mu yi addu'a. Ya shuwa gabanin wannan ƙasa, babu abin da za a yi da ya wuce a tsaya a yi addu'a, babu abin da ya kamata a dage irin addu'a. Duk abin da za a fitar na makamai ba shi ne nasara ba, gayawa Allah shi ne nasara, makamin Allah shi ne makami, makamin bula da bindiga ba shi ne abin kallo ba. A tsaya a tara al'umma, a nuna musu, a koma ga Allah. Duk abin da shugabanci yake, ya bari. Rai guda ɗaya ya fi Ka'aba girma da matsayin Ka'aba. A zubar da numfashi guda ɗaya, a kashe shi, ya fi Ka'aba girma. Kuna ga yadda mutum ɗaya an zuba masa bular ta fi guda goma a kayinsa saboda jini guda ɗaya, amma al'umma ta ci gaba da abin da ake yi kamar ma ba a damu ba. Annabi Ayuba shi ma ya addu'a, ya shiga tsanani, ya shiga wahala, ya ce ya Allah ga abin da ya samu gare ni, ga halin da nake ciki ya Allah. Ya Allah, kai ne mafi jinkan masu jinkai, Allah ka ji kaina, ija annabi Ayuba. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa saboda annabin Allah ne. Allah ya ce muka yaye masa abin da yake ciki na damuwa. Ga annabi Zakariya, ya wayi gari yana ga ba wanda zai gaje shi a kowace fuska, ya ce ya Allah kar ka barni ni kadai, ka sama mini abin da zai gaje ni. Allah ya ce fastajabna lahu, Allah ya ce muka amsa masa. Wa wahabna lahu Yahya, muka bashi Yahya. Allah ya ce muka gyara matarsa. Ga annabi Musa, abubuwa sun rikice, Fir'auna ya samu ɗagawa, Fir'auna ga kuɗi ga mulki, ya addabi annabi Musa. Annabi Musa ya tsaya yana addu'a. Ɗan uwansa annabi Haruna yana cewa ami, ya ce ya Allah ka ba wa Fir'auna mulki, ka ba shi adan duniya, ka ba shi kuɗi, ka ba shi rayuwar duniya, amma fa ya Allah ɓatar da bayinka zai yi. Ya Allah ka shafe dukiyar, Allah ka kama shi,
Allah ya ce muka amsa musu addu'a saboda Haruna yana cewa amin Allah ce kana kada ujiban da'awati kuma ɗan uwa masu mulki mu sani yanzu muna gaba da idan kowa ya rufe to jama'ar kashe ta yake idan babu al'umar kuma wa zai fito yayi idan babu jama'ar babu wanda zai fito a tsaya a bawa al'umar kariya hatta ɗan aljanna in suka shiga aljanna sai sun tabbatar da addu'a ce take su gidan aljanna Allah ce famanallahu alaina wa waqana azabas samum inna kunna min qabl nad'uhu innahu huwal barur rahim ɗan aljanna yayin da suka shiga aljanna za su ce lalle Allah ka mana ni'ima kai mana kariya daga azaba lalle mun kasance muna roƙanka da ka ɗan uwa mu tashi da addu'a babu namiji babu mashi babu babba babu yaro babu malami babu wanda ba malami ba kowa ya cancanta yayi wa kasan nan addu'a amma an fi zatanta ga waɗanda suke kusanci ga Allah waɗanda bakunan su masu kyawu ne waɗanda addu'o'in su sun san sirrin addu'ar su ya kamata a kula da su su ya kamata a gansu a nuna musu hatsarin da muke ciki abu ya faru Abuja ba garin da ba zai faru ba ba gidan da ba zai faru ba ba jahar da ba zai faru ba kuma babu gurbin da ba za a iya shiga ba ɗan uwa matasa lokacin ku yayi lokacin da rashin amfanin ku ya zo yadda za a mayar da ku marasa hankali yadda za a mayar da ku wawaye ku sani matasa rayuwar ku tana tsada fanzuru haluna ku duba halin wannan kasa matasa la tahtamu bil mal kada ku damu da dukiya ku damu da gyaran wannan kasa ta mu marhala dinku lokacin ku mai tsada ne ku ribaci lokacin ku kada ya zama an sanya ku dan zagi an sanya ku dan ifu an sanya ku dan batawa al'umma rai to yayi gare ku yi ni char tin safe har dare har cikin dare kuna saman mota kuna ihu shi wanda yake so ya zama yana cikin mota ya sanya AC ya kulle AC kai kuma kana sama iska tana dukanka an gama ka da kwaya an gama ka da ganye wanda ke cikin babbar motar baya shan kwaya lemo ma yake sha mai kyau kai kuma an gama ka da tashin hankali an sa ka ka zagi wani an sa ka ka bata wani an sa ka kai wani matasa ku kula da rayuwar ku tana da tsada abinda ya kamata wanda kake so ka shiga masallaci karoka masa Allah nasara karoka masa nasara a gurbin Allah karoka masa zaman lafiya da abin da yake nema yafi alkhairi da wannan yiwu annabi yayi wa wani mutum nasiha yace ibtanim khamsan qabla khams annabi yace ka more abu biyar kafin biyar ta same ka annabi yace shababaka ka more sarmantakarka kafin tsufa ya zo maka dan uwa matasa ku yi amfani da wannan dama ta ku wani mutum cikin magabata ana ce masa Fudail dan Iyab ya haɗu da wani mutum sai ya masa tambaya shekarunka nawa sai ya ce shekaru na 60 Fudail sai ya ce wai a wannan 60 din yanzu ka kai ta ga Allah ne gaba daya sai wannan mutum yace inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sai Fudail yace ka san ma'anar wannan kalma yace na san ma'anarta ma'anarta shine ni ga Allah nake kuma ga Allah zan koma sai Fudail yace ya dan uwa in kuka san wannan ma'ana to ka sani wata rana Allah zai tsaye da kai a gaban sa kuma ka sani in aka tsaye da kai tambaya za a ma kai shirin wannan tambayar kamar ta shirin amsa sai wannan mutum ya tsinsire da kuka yace ya Fudail menene dabara a cikin wannan lamari yace dabara shine ka koma ka gyara kuma guntun rayuwarka kai wani tautata ta ɗan uwa matasa duk wanda zai yi amfani da ku ku duba ku ga ya yake ku duba ku ga ya matsayin nasa yake kuma nawa aka yi kun tura an dawo ba a dawo an waje ku ba an ba ku me aka ba ku an tafi ba a ma sutura ba ba a ma komi ba ba a baka abin yi ba sai lokaci yayi kuma sai a ce ka sake dawowa ka duba wannan kuruciya da Allah ya baka ɗan uwa musulmi addinin musulunci addinin dabi'a ne addinin mu'amala ne annabi ya ce an turo ni dan na cika kyawawan halaye har ma Allah ya ce masa kai kana kan wata dabi'a mafi girma Aisha take cewa bata taba ga wani mutum mafi kyakkyawan hali kamar annabi ba sallallahu alaihi wasallam ɗan uwa mutanen kasar nan mu kyautata mu'amalar mu tsakaninmu da juna
sabanin fati, sabanin jam'iyya, sabanin kaunar wanda nake so, kar ya haifar mana matsala. Dukkanin mu tafiyar mu daya, jahar mu daya, ko kasar mu daya, ko area mu daya, ko lokacin mu daya, ko anguwar mu daya, ko gidan mu daya. Kada sabani ina son wani, wani yana son wani, shi ma a ce kowa ba zai faɗi abin da ke so ba. Yan uwa mu kyautata mu'amala, in wani ya ce wani yake so rabu da shi, akwai abin da ya gani. In wani ya ce wani yake so, shi ma rabu da shi, akwai abin da ya gani. Me ake bukata? Mu yi kyakkyawan mu'amala da junanmu. Ba laifi bane, na sha'awarci abu kaza, wani ya sha'awarci abu kaza. Imamu Malik ya yi mazhabar Malikiya, ga almajirinsa Imamu Shafi shi ma ya yi mazhabarsa ta Shafi'iyya. Ba wanda yake zagin juna, ba wanda yake bati da juna. Yan uwa, muna ga abubuwa ana dora al'umma a shafukan da bai dace ba, ana cin mutunci, ana zagi, ana batanci. Ku gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'ar mu. Annabi yake cewa inna min khiyarikum, annabi yace zaɓaɓɓun ku a gun Allah su ne masu kyakkyawar mu'amala. Annabi yace babu wani abu da yake da nauyi a sikeli a filin kiyama, annabi yace kamar kyakkyawar mu'amala. In a gaban ka ma an ce ba a san wani, sai ka ce alhamdulillah, ba komai bane wake bayarwa, Allah ke bayarwa, Allah ke raba wanda yake so ya bayar. Ku kyautata mu'amala, annabi yace kyakkyawar mu'amala ana rizkar samun darajar mai azumi mai tsayuwar dare. Annabi yace na lamince wani gida a saman gida aljanna ga wanda ya kyautata mu'amalar shi. Yan uwa, annabi yace mafi kusancin ku gare ni, mafi soyuwar ku a gare ni, annabi yace waɗanda suke da kyakkyawan halaye. Yan uwa musulmi, musamman masu mulki, waɗanda wasu lokutan su yayi za su bar gadon mulki, ku sani da amana da Allah ya ba ku, kada ku yi gululi, kada ku ɗebe kayan al'umma. Allah ya ce wa ma kana lin-nabiyyin an yaghulla, bai kasance ga annabi ya yi ha'inci. Wa man yaghul, Allah ya ce duk wanda ya ha'inci, ya ati bi ma ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ha'inta a wannan rana ta alqiyama. Allah ya ce summa tuwaffa kullu nafsi, Allah ya ce za mu cika wa kowace rai ma kasabat abin da ta aikata. Allah ya ce wa hum la yuzlamun, babu wanda za mu zalunta. Annabi ya ce man ista'amannahu, annabi ya ce wanda muka bashi shugabanci, farzaqanahu, muka bashi albashinsa, muka bashi allowance dinsa, muka bashi komi nasa. Annabi ya ce fa ma akazaba ada zalika fa huwa gulul, annabi ya ce abin da ya diba bayan haka yayi gululi, ya ha'inci. Yan uwa masu barin gado da wannan kujera, wanda kafinka wasu sun zo su ma sun tafi, kuma za ku tafi bayan kuma wasu za su zo su ma za su tafi. Kada a duba abin da za a tafi a ce bari a yi kyashi ga na baya, a wawushe aljihun gwamnati gaba daya, a ɗebe komi ko a bada kwangiloli yadda wani na baya zai cutu, ko kuma ka ce bari ga 'yan garinmu, ga 'yan lokacin gamman ɗinmu, ga 'yan jiharmu, su zan fifita, su zan daga, su zan yi saboda zan yi ban kwana. Ku tuna duk abin da ka yi Allahu subhanahu wa ta'ala ce za a zo da shi. Annabi yana tafiya a wata makabarta, sai ya tsaya kan wani kabari ya ce uffin laka, uffin laka, uffin laka. Wani sahabi da suke tare da manzon Allah ya ce ya rasulullah, me ya faru ne, ko wani abu ya faru a kaina? Annabi ya ce a, ya ce wannan rami da ka gani mai shi ana masa azaba saboda wata abaya da ya ɗauka a baitul mali ba a raba an bayar ba, ya ɗauka ya tafi da ita gida. Da wannan dalili ake masa azaba. Ina masu kwashewa biliyoyi, ina masu kwashewa miliyoyi, ina kwashewa kaza. To ku sani lalle ga ma wanda ya rayu da manzon Allah an masa azaba cikin kabari saboda abaya guda ɗaya, wanda watakila kuɗinta ba zai fi dubu ɗari ba ko dubu ɗari da hamsin, sai kuma ka yashe abin da numfashin al'umma ne rayu a kai. Ya 'yan uwa masu barin mulki na kowace iriyar fuska da kowace iriyar kujera, ku sani lokaci ne ya yi ko kuma Allah ne ya karɓe. Kada ku zargi kowa, kada ku yi ɓatanci wa kowa. Ku sanya Allah ne ke bayarwa, kuma Allah ne ke karɓewa. Allah shi yana bayarwa, kuma wata zubu yana fusgewa. In lokaci ya sai ya fusge, sai ya ana, sai ya bawa wani. Ku sani duk abin da za a yi kafin ku wasu sun zo. Ina Karuna, ina Hamana, ina Fir'auna, dukkaninsu sun yi abu sun zama tarihi. Allah ce duk wanda ya ɗau wani abu ya sani zai zo da shi. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Yan uwa musulmi, saboda yanayi na lokaci mutuna akwai ambaton Allah a bayan waɗannan kwanaki,
Allah ya ce ayyamin ma'aduda ko ambaci Allah a waɗannan kwanaki. Abdullahi dan Abbas ya ce su ne ayyamun tashri, ayyamun akali wa shirbi, wannan kwana uku, sha ɗaya, sha biyu, sha uku, ba abin da ake bukata sai al'umma su ci abinci su sha, ba a azumi a wannan ranaku guda uku, sai wanda yake mai tamattu, wanda bai samu abin da zai hadaya ba, wannan ba laifi ba ne ya yi azuminsa na yin tamattu na wannan kwana uku. Amma ya zama cewa ladi litinin talata babu wata ibada da za a gudanar a cikinta, masu azumin litinin ranar litinin babu wani azumi. Yan uwa, mu yi aiki da aikin sarrafa sali, mu sani wannan kwanaki guda uku kwanaki ne na ci, kwanaki ne na sha, kwanaki ne na ambatan Allah. Yan uwa musulmi, mu yi kabarbari a bayan kowace sallah ko ta nafila ko ta farilla an samu cikin magabata suna gabatar da waɗannan kabarbari a sallar farilla ko a sallar nafila. Yan uwa, kada mu ji kunyar rayu sunnar manzon Allah, mu yi kokari mu ɗabbaka sunna ta manzon Allah. A ƙarshe yan uwa, saboda yanayi na yanka da za a yi, kuma akwai yanayin fata wanda duka shekara uku na ajere akwai jami'a ta musulunci tana buƙatar wannan fata, kuma za a yi gini da ita. Yan uwa, kada a manta da wannan sadaka, tunda dama an ce maka ba za ka ci wannan nama a yi fata ba, dole ka bayar da ita ne. Yan uwa, a yi ƙoƙari a diyar da kake kusanci da wanda za ka iya bawa ka bayar, ke faruwa a wannan ƙasa. Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, wannan arewacin wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihar mu ta jihar Jigawa, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan masarauta ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan gari na mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassali zuwa gare ka. Ya Allah, duk wanda za ka ba wa mulki a wannan abu da za a yi, Allah ka bayar da nagartacce wanda zai iya gyara. Ya Allah, ya Allah, ka ba da zaɓin ka, ba da zaɓin mu ba. Ya Allah, ya Allah, duk wanda ka zaɓa muna kyauta zaton zuwa gare shi. Ya Allah, ya Allah, ka sa a yi zaɓe lafiya a gaba lafiya. Ya Allah, shugabanni da za su kare, Allah ka sa su kare a kan tausayi da adalci. Ya Allah, ya Allah, ka yi riko ga hannayensu da abin da yake daidai. Ya Allah, ya Allah, ga shugabanni daban-daban suna gabanmu a nan. Ya Allah, kowa da bukatarsa, Allah ka amsa kowa bukatarsa ta alkhairi. Ya Allah, muna ga roƙo zuwa gare ka, neman saba sarki ne mai tafiya, Allah ka dawo da shi lafiya. Allah ka yi masa isbati a bayansa, Allah ka azurta shi da wasu da gaskiya, Allah ka azurta da karɓar shawara mafi kyau. Shugabanninmu na shiyamomi masu gabanmu, muna musu addu'a, Allah ka karfafe su da abin da suke yi, Allah ka karfafe su da aikin da suke yi, Allah ka ba su wasirai na gaskiya, Allah ka ba su damar karɓar shawara mafi kyau. Ya Allah, dukkaninmu muna da bukata, Allah ka amsa mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, kowa yana da abin da yake so, Allah ka ba shi. Kowa yana neman kariya a kan wani abu, Allah ka kare shi. Ya Allah, ya Allah, wanda ya nemi damuna, Allah ka ba mu damuna mai albarka, iska da tsawa, Allah ka yi mana kariya a wannan damina. Ya Allah, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Mu da tamu ta rage, Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Daga bisani an kuma gudanar da hadaya a wannan masallaci, wanda hakan ke nuni da cewa sauran al'umma musulmi za su ci gaba da gudanar da tasu hadayar. Daga nan ne sai kuma muka dunguma zuwa fadar ta mai martaba Sarkin Hadeja Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maje, domin kawo muku abubuwan da ke gudana a wannan fada mai albarka. Duk da cewa mai martaba Sarkin na Hadeja bai sami damar halartar wannan idi ba sakamakon tafiyar da ya yi zuwa ƙasar waje, wanda muke addu'ar Ubangiji Allah ya dawo da mai martaba Sarki gida lafiya. Amma a wannan fada mun iske wasu daga cikin hakiman na mai martaba Sarki, bisa jagorancin mai girma Galadiman Hadeja. Sun shirya tsab domin taron manyan baƙi kuma wakilan gwamnati da suka haɗar da kwamishinan shari'a na jiha Barista Musa Adamu Aliyu da takwaransa na ma'aikatar yaɗa labarai Honorable Bala Ibrahim Mamsa, sai kuma shugaban hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Jigawa DIG Ubabala Ringin mai ritaya, da mai bawa gwamna shawara Hamza Muhammad Hadeja. A nan ma, kamar yadda aka saba, an gudanar da bayanai. To bari mu fara da bayanin na mai martaba Sarkin Hadeja Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maje ta bakin babban dan majalisar masarautar Galadiman Hadeja Alhaji Usman Abdulaziz.
da wata masarki ina miku sako na godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu dama yin sallar ibada ta idi layya a yau da kuma yin ibada ta yin kada jama'a suke yi. Fatan Allah ya karbi ibadunmu, Allah ya karbi addu'o'inmu. Mata masarki yana godiya ga wanda ta turo wakilai domin su taya mu wannan biki na sallah da kuma yin sallar idi tare da su a madadin gwamnatin jihar Jigawa. Mata masarki yana kira ga dukkanin jama'a na wannan masarauta da a ci gaba da zaman lafiya, da ci gaba da zumunci a tsakani, da kiyayewa hakkin kowa da kowa a tsakanin jama'a. Da mata masarki yana kira daga jama'a su ba hukumomi haɗin kai a dukkanin ƙudurori da suka fito da shi domin cigaban jama'a. Da mata masarki yana kira daga jama'a ga damuna ta zo, jama'a su fita harkar noma domin a noma abinci a samu asira da abincin da za a samu. Da mata masarki yana kira ga dukkanin iyaye da suke da 'ya'yansu wajen tarbiyyarsu, wajen tabbatar da kan cewa yara suna zuwa makaranta, makarantar addini da kuma makarantar boko. Da mata masarki yana jan hankalin iyaye da sa ido musamman a kan matsala da ake da ita ta ta'ammali na shan ƙwayoyi wanda ya addabi dukkanin garuruwa da ƙauyuka. Dole ne sai iyaye da shugabanni sun sa ido a kai domin a tabbatar da kan cewa an karya wannan halayya da aka samu ta matasa da suka yi cikin wannan mummunan ɗabi'a ta shan miyagun ƙwayoyi. Mata masarki yana ƙara kira ga dukkanin jama'a su sa ido wajen harkar tsaro, hakimai, bulamai da masu unguwanni su sa ido sosai su kai dukkanin rahoto da aka samu na ganin na abin da ba a yarda da shi ba ga hukumomin da suka dace domin ɗaukar mataki a kan lokaci. Saboda haka mata masarki yana ƙara jan hankalin jama'a cewa yin addu'o'i ga ƙasa shine zaman lafiya, yin addu'o'i ga ƙasa shine samun karuwar arziki. Saboda haka yana kira ga dukkanin jama'a a cigaba da yin addu'o'i a duk lokacin da aka samu yin ibada da kuma duk lokacin da aka samu yin tarurruka. Mata masarki yana kira ga jama'a a cigaba da wannan addu'o'i wanda su ne abubuwan da za su zama tsira a gare mu. Mata masarki yana godiya ga gwamnatin jihar Jigawa saboda irin abubuwa da take na alheri a wannan masarauta kuma a wannan jiha gaba ɗaya. Mata masarki yana godiya ta musamman ga mai girma gwamna saboda amincewa da kiran da ya yi na samar da hanya ta tagwayen hanya da aka yi tsakanin haɗe da jama'ar zuwa round about na Sambado da kuma hanya da ake yi ta zagaye wadda ta taso daga hanyar Rinkin ta fito hanyar Malam Badori ta fito hanyar Guru ko za ta haɗu da hanyar Turawu. Mai mata masarki yana godiya ga wannan amsa kira da aka yi kuma yana fatan kan cewa gwamnati za ta ci gaba da samar da abubuwan jin daɗin rayuwa na jama'a kamar yadda ya kamata. Mai mata masarki yana godiya ga ayyuka da ake yi na hanyoyi, makarantu, samar da wuraren harkar lafiya, harkar gona da sauransu. Mai mata masarki yana jan hankali ga gwamnati da fatan kan cewa aiki da ake yi na asibitoci a garin Guri da Girka Sama da asibitin ta musamman ta Hadeja da fatan mai girma gwamna za a kammala wannan aiki a ƙaddamar da shi a lokacin wannan mulki nasa. Mai mata masarki yana kira ga gwamnati da a duba harkar noma musamman samar da kayayyakin noma
kamar iri da taki domin a samu saukin samun taki a farashi mai sauki saboda halin da ake ciki na amfanin gona a halin yanzu. Sannan mutane suke yana kira ga gwamnati da ƙananan hukumomi a kula da harka ta muhalli, yana kira ga gwamnati da ƙananan hukumomi su samar da wuraren zuba shara a garuruwa da ƙauyuka, sannan kuma a duba magudanar ruwa tun daga damina ta zo domin a kiyaye samun ambaliya. Mai mutum suke yana kira ga ƙananan hukumomi a sa ido a garuruwa domin a tabbatar da cewa magudanar ruwa an gyara su ana yake su a kan lokaci. Haka ne yana kira ga gwamnati a duba dukkan wuraren da aka sami ambaliyar ruwa musamman a wuraren gonaki a ɗauki matakan da ya dace a kan lokaci saboda ga damina ta tinkalo, a duba a gani a tabbatar da cewa an ɗauki matakan da ya dace don kiyaye a kan abubuwan da suka faru a baya. Jama'a sarki yana kira ga dukkanin 'yan siyasa da su yi harkar siyasarsu cikin kwanciyar hankali da kyautata dangantaka ta juna da mutunta juna. Dukkanmu 'yan uwan juna ne, saboda haka dukkanin yaƙi da za a yi neman zaɓe a yi cikin mutunta juna da kuma sanin haƙƙin kowa da kowa. Mulki na Allah ne, Allah yana ba wanda ya so. Addu'ar mu shi ne a yi wannan zaɓe lafiya kuma a gama lafiya. Mutum sarki yana ƙara godiya da gwamnati da ta turo wannan tawaga domin ta taya mu muna ta wannan sallah, sannan kuma yana fatan gwamnati za ta ci gaba da sama wa jama'a kayayyakin da more rayuwa kamar yadda ta saba. Mai mutum sarki yana wa gwamnati fatan alheri kuma yana fatan dangantaka da ake da ta tsakanin gwamnati da wannan masarauta da ƙananan hukumomi za su dore. Mutum sarki yana godiya ga dukkanin ƙananan shugabanni ƙananan hukumomi saboda irin gudunmawa da suke bayarwa a wannan masarauta da kuma neman shawarwari da suka yi a dukkan abubuwan da suka taso. Mutum sarki yana musu godiya kawai a fatan wannan al'amari za su dore. Mutum sarki yana godiya ga dukkanin jami'an tsaro na wannan masarauta saboda irin gudunmawa da suke bayarwa da ake samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yana fata kuma gwamnati ya ta ci gaba da matakan da take ɗauka na inganta dangantaka tsakanin manoma da makiyaya domin a yanzu an fara ganin ana samun haske. To ana fatan wannan matakai da aka ɗauka za a ci gaba ɗaukar su har lokacin da amfanin gona ya yi girma a gonaki a tabbatar da cewa wannan mataki ana ci gaba da su. Da wanda muke fatan wannan shugabanni da suka zo Allah zai mai da su lafiya kamar yadda suka zo. Muna fatan wannan ƙasa ta Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu karuwar arziki, Allah kuma ya ƙara mana danƙon zumunci. Bayanin na mai martaba sarkin Hadeja kenan Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maje ta bakin mai girma Galadiman Hadeja, sai kuma jawabi daga bakin jagoran wakilan gwamnatin jiha kuma kwamishinan shari'a barista Musa Adamu Aliyu. An tawaga ta mai girma gwamnatin jihar Jigawa ta zo wannan babban masarauta ne domin ta yi juna murna na wannan biki. Biki na sallah, wato sallah babba, kuma mun kawo gaisuwa ta mai girma gwamna da gwamnatin jihar Jigawa da mai martaba sarki da 'yan majalisarsa da kuma hakimai na wannan masarauta duka abin da suke wannan masarauta gaba ɗaya. Mai girma gwamna yana godiya da duka ɗin kan da ake bashi, kuma yana ƙara tabbatar da mai martaba sarki cewa zai ci gaba da ayyuka wanda za su yi raya ƙasa, wanda yake raya ƙasa. Kuma yana godiya da dukkanin addu'o'i da ake na zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki. Baya haka kuma mai girma gwamna yana wa al'ummar duka wannan masarauta barka da sallah, kuma yana fatan za a yi bikin sallah lafiya a kuma kammala lafiya. Sannan kuma mai girma gwamna yana kira ga al'umma cewa a ci gaba da gwamnati haɗin kai, a ci gaba da addu'a kan maganar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan kuma iyaye su tabbatar cewa yaransu suna zuwa makaranta da duk abubuwan da ya kamata a wannan yanki. So da wannan takardun jawabi yake godiya da wannan tarba da aka yi mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Bayan bayanin na kwamishina, sai aka gabatar da jawabin godiya daga bakin shugaban ƙaramar hukumar Hadeja Alhaji Bala Abdulkadir T.O.
muna godiya da abubuwan da ake. Allah ya kara sarki lafiya, Allah ya kara sarki lafiya. Hakiman mai martaba sarki, muna kira domin a ɗan ja kunnen ko kuma a faɗa bulamai da masu unguwanni. Da muna ta zo akwai matsala da ba da muka samu a kantin waje. An yi magana kan a shuka gero ko dawa domin barazana ne ga al'ummar da suke wannan yanki. Bara an yi fashi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To an yi kira kan cewa bulamai da hajimai da masu unguwanni da suke wannan yankin kar su bari a shuka gero ko dawa. In ma noma za a yi, a noma gyaɗa ko riɗi ko wake wanda ba zai duhu da ya zama barazana ga al'ummar wannan yanki ba. Mai martaba sarki, satin da mun je mun ga jinga kuma akwai 'yar barazana. To kafin jiha kamar yadda ta saba tana ka ɗauki ƙaramar hukuma mun ɗau mataki wanda insha Allah za mu fara aiki a kan jingar nan mu yi rigakafi. Ba sai a biya ɓaci ba, a zo ana asarar dukiyoyi da rayuka. Muna kira ga duk wanda yake noma a cikin jinga mita goma ce tsakanin gabar kogi da gonakin mutane, amma mutane sun je sun yi shuka a jikin jinga, wanda dole in za ka kawo ka tafila dole za ka shiga gonakin mutane wanda ba gonaki ba ne, fili ne na gwamnati. Ya kamata shi ma wannan hakimai da masu unguwanni a duba wannan lamari. Za a fara aiki a sanar da mutane wanda suka yi shuka, to in tare da kar a sake shuka abu wanda ba su yi ba su ba kansu. Muna ƙara godiya majalisar sarki da ta sa ido take bibiyar harkar ƙidaya da za a yi. Akwai ƙidaya da za a yi a watan nan Hadeja da Malamadori da Birniwa. Majalisa muna godiya da sa ido da gwamnati da aka yi mai ƙarfi. Muna godiya Allah saka da alheri. Gwamnati muna godiya da gaggawa, ɗauki na gaggawa da ta kawo lokacin da aka ɗan samu hatsaniya a ƙaramar hukumar Guri tsakanin Fulani da makiyaya. Gwamnati ta taka rawar gani sosai. Shugaban ƙaramar kuma kai ma muna godiya, Allah saka da alkhairi. An kashe wannan rigima a ɗan ƙaramin lokaci. Majalisar mai martaba sarki da mai martaba sarki sun kai ziyara kuma an tara Fulani da makiyaya. Alhamdulillah an samu bakin zaren. So muna fata bana kar Allah ya kawo mana wannan abu a cikin ƙananan hukumomin namu guda takwas. So muna godiya. Masu kallon mu yadda ta kasance kenan a wannan fada mai albarka a yayin sallar Idin na wannan shekarar. Daidai wannan lokaci bayan da gudanar da bayanai a fadar ta mai martaba sarki, inda wakilin mai girma gwamna wato kwamishinan shari'a na jihar Jigawa barista Musa Adamu Aliyu ya gabatar da jawabin gwamnati, a inda aka sami wakilcin mai girma Galadiman Hadeja wanda ya wakilci mai martaba sarkin Hadeja shi ma ya gabatar da bayaninsa. To mun ci gaba da kewayawa cikin garin Hadeja domin ganin yadda al'amuran sallah ke wakana a wannan gari mai albarka. Don haka sai ku ci gaba da biyo mu domin ganin yadda wannan shiri zai ci gaba da kasancewa. Sunana Yusuf Muhammad Shaban. Malam Yusuf, ya kaga yadda al'amuran sha'anin bukukuwan sallah suke tafiya musamman a yau a garin Hadeja? To gashi nan dai sallah dai a tsaye. Ba so da kuma saboda mai garin baya nan. Kamar yau lokacin da yau aka ce yau a sallah a ɗaya mai gidan baya nan, wato mai martaba sarki sallar ba ta daɗi. Saboda baƙi ba za su zo ba, kuma baƙin nan su ne suke kawowa cigaba a ɗaya. Wanda ka zo kasa kaya za ka siyar, wanda ka kai kawa yi za ka yi abin nan da sauransu. Mu ma kanmu sadakan za mu hau doki za mu ji daɗi da sauransu. Wannan dai shi ne abin da muke abin nan dai. Amma dai an yi sallah cikin ƙoshin lafiya dai da girmama juna tsakaninmu. Sallah ce ta layya, akwai batun hadaya musamman ga waɗanda Allah ya horewa. Na san ka ɗan kekewa ya gurare, ya kaga yanayin yadda al'umma ke gudanar da wannan ibada? Wato har ga Allah gaskiya dai sallar layya nan dai ba sallah ce babbar sallah, amma kuma dai
an dan samu abubuwa da dama a cikinta. Da farko gaskiya taimako ya kaɗan a cikin wannan musalla. Mu inda muke ganin ana layya, muna gani ana wucewa da sa da raguna da dai sauransu, amma wannan dai sallar dai ashiru ne gaskiya. Ba dan gani dai kaɗan kaɗan da sauransu. Ba saboda kai ba, saboda mun shiga wani hali ne wanda yanzu ba ta layya ma ake ba, ta abinci ake. To kaga mutum eh ka duba zai ga abinci ai yafi kusa da kai akan alayya, tunda ba dole bane ba ko ba haka bane ba. To wannan dai shine abubuwan da suke faruwa ran kai dai. Menene sakonka na fatan alkhairi da barka da sallah? To alhamdulillah, mu ne mai Allah godiya, kuma da mun ku shi godadde ne a kowane lokaci, kuma fatan ma kullun Allah ƙara rufa mana asiri, Allah koyi ba mu sa. Wanda kuma suka samu dama suka yi layya su taimakawa wanda ba su yi ba, kamar mu ke lau, ya kamata a taimaka mana, mu masu ƙaramin ƙarfi ne da sauransu, wanda suka kai mu iyayenmu da kakanninmu su ma haka suka muka taso mu ga suna yi. Amma yanzu gaskiya abin yayi ƙaranci, taimako yayi ƙaranci gaskiya a wannan rayuwar tamu. To assalamu alaikum, alhamdulillah, sallah sai dai mu yi wa Allah godiya. Ga ta tazo ko ba haka bane, yaro da babba kowa ya riga ya sani, dama shi dumar idan za a hau doki ne yawanci yara suka fi walwala da wasu abubuwa. Kuma amma bayan nan bin an samu shi mai garin ya yi tafiya, Allah ya sa bayan ya tafi Ingila daga can, kuma ana tunanin ko zai wuce aikin hajji. To amma duk da haka alhamdulillah, ka san 100% sai Allah, shi bani Adam ko ba haka bane. Kuma bayi dama sai dai mu haƙuri da yanda za mu tsincikan mu, rayuwa ta juya ta canza gabaki da sai dai mu bi ta kuma da yanda take mai wa Allah godiya. Ni abun nan muwallafa shi ne mai kome mai kowa da kowa ko ba haka ne? Wani batu shi ne na yin hadaya musamman tunda sallah ce ta layya, ya kaga yadda al'umma suka gudanar da wannan? To assalamu alaikum, laya bana ga yanda aka kasance karancin kuɗi yayi karanci a hannun al'umma ko ba haka bane? To sai dai mu yi wa Allah godiya, alhamdulillahi alhamdulillahi alhamdulillahi, mata ya sara al'umma kowa ya iya nasa gwargwaron iya kokarin iya karfinsa. Muhammad Adamu shi ma mazaunin garin Hadeja ne, ya kuma ce sallar sai godiyar Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai dan matsin tattalin arziki da al'umma ke fuskanta. Wallahi a duk yadda ka tsinci rayuwar ga sai ka gode wa Allah, amma dai a gaskiyar ma akwai ƴan matsaloli ga al'umma na irin hardship da ake ciki a wannan ƙasa, mutane suna cikin yanayi mara daɗi. Amma dai duk da haka, tunda aiki ne na ibada, mutane sun kokarta. Mutum da yake yanka dabba biyu za ka ga da kyare yake iya yin guda ɗaya. Wannan abubuwan ya taɓa gaskiya rayuwar mutane. Muna kira ga shugabanni da su duba al'amuran, especially halin da ake ciki na matsalar tsadar abinci a yau. Ya kamata a duba masu ruwa da tsaki wanda suke tafiya a cikin gwamnati, ba za su iya sanin irin halin da ake ciki ba. Amma dai tunda kasuwar mu ɗaya ce da su, to ya kamata su kalli yadda matsalolin suke, ko da sun fi mu hanyoyin samu. Wannan shine abin da zan yi kira ga garin Hadeja. Al'umma sun saba musamman shagali na hawa, kuma wannan karin sakamakon mai martaba baya gari ba a gudanar ba, ya aka ji da rashin wannan al'ada da aka saba yi a duk shekara? Gaskiya mutane ba su abilan ba akan hawan sallah. Duk lokacin da aka samu irin wannan, mutane ba sa jin daɗi, especially yaranmu. Za ka ga suna ɗan abubuwa da activities na sallah, sai ga duk sun samu rauni a kan abubuwan. Wannan shi ne abubuwan da yake faruwa gaskiya. Ganin cewa bikin sallah lokaci ne na yin walwala da annashuwa, su ma yara matasa maza da mata a wannan gari na ta ci gaba da nuna farin cikinsu, kamar yadda suka ce sallah alhamdulillahi. Domin komai na tafiya kamar yadda ya kamata. To muna farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana ta sallah, muna yin uwa kuma fatan alheri da fatan barka da sallah, Allah ya maimaita mana. Ina jin daɗi sosai. Mahauta masu sana'ar fawa irin su Abdullahi Zaki ya ce a gaskiya a yanzu su kan sai godiyar Allah saboda ganin yadda hada-hada ke gudana a wannan gari, musamman sana'ar fiɗa. Ko samu kafeɗe. Kafeɗe guda ɗaya. Yanzu muna faman mu je mu ɗan koma kan wasu. Wasu suna jiran ku a ƙasa ko nema? Akwai, ni za mu je neman ma, amma ko da suke jiran mu a ƙasa. Unguwar Makera wata fitacciyar unguwa ce a cikin garin Hadeja,
wanda al'umar wannan unguwa suka yi fice wajen sana'ar kira. Wannan yasa muka leka wannan unguwa domin ganin yadda sana'ar saida kayan suya da kuma babbaka ke gudana. A masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani a cikin wannan shiri, a yanzu muna unguwar Makera da ke nan cikin garin Hadeja, a inda muka iske masu wannan sana'a suna ta hada-hada, inda al'umma ke ci gaba da kawo kayuwa irin nasa da raguna da fatu domin babbakewa. A hakikanin gaskiya al'ummar wannan unguwa sun yaba kwarai da gaske bisa ga yadda aka samu hada-hadar kasuwanci a yayin da ake gudanar da shagulgulan sallah babba a wannan gari mai albarka da sauran sassan jiha da ma ƙasa baki daya. Don haka ku ci gaba da kasancewa da mu domin ganin yadda wannan shiri na shagulgula da bikin sallah babba ke gudana a wannan masarauta mai albarka, wato garin Hadeja Ginsau birnin Doki. A nan ma mun tarar da wasu matasa da muka iske suna gudanar da harkokin babbaka da dai sauransu, ga kuma kaɗan daga cikin yadda shirin ya kasance da su. Aiki da ake samu alhamdulillah, mu dai gashi nan muna cikin aiki ma sosai, kuma insha Allah za a kawo aikin an jima ma sosai wanda ya fi wannan. Don gashi nan kowa yana cikin farin ciki ana yin aiki, insha Allah ma in an jima za a daɗa kawo wasu ayyukan sosai wanda suka fi wannan. Mukan yau gaskiya sai dai alhamdulillah, abubuwa suna tafiya kamar yadda aka saba duk shekara. Idan Allah ya kamo wannan lokacin muna fitowa kwanmu da kwankwatarmu. Idan ka duba yadda yanayin anguwar yake, wanda ba wasu ma wanda ba 'yan anguwar ba suna zuwa su zauna a yi sabgogin sallah da su, su ci abinci, amma abin da za su rufa kansu asiri da ma iyayensu gaba daya. To mu alhamdulillah, mu dai nan cikin unguwar Makera, mu dai alhamdulillah, alhamdulillah mun gode wa Allah saboda duk shekara irin wannan kullum ma ƙara ci gaba, duk shekara ci gaba ke ƙara samu. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji, Allah ya ƙara maimaita mana baɗin baɗaɗa. Yawwa, zuwa yanzu kaman kai ka nawa? Kaiwa a ƙalla yanzu haka an yi bu kai 13 mun babbake su, kuma duk nasa, kuma muna nan muna jiran wasu insha Allah. Allah ya kawo su. Amin amin, Allah ya karo su. Idan ka kwatanta da bara, eh, ya kake zuwa? Kai gaskiya bana tahu bara sosai sosai, bana tahu bara, sai dai Allah ya ƙara maimaita mana. Yawwa, masu kallon mu duka yadda ta kasance kenan a wannan rana ta Idin babbar sallah. Muna sake taya al'umar Hadeja da sauran al'umar musulmi murnar bikin sallah. Muna kuma yin addu'a ta fatan alkhairi ga babanmu mai martaba sarkin Hadeja Alhaji Adamu Abubakar Maje. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, musamman Sa'ad Awal Shuwarin da ya ɗauki hotunan da muka shirya wannan shiri da su. Godiya ta musamman ga shugaban tashar Alhaji Dr. Ishaq Hadeja. Hamza Lawan Ahmad da na shirya na gabatar ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.